alaikum, salamu alaikum. Ina wunin ku? Na gajiya. Kuna burge ni. Yasa na zo makaranta koyon darasi ne. Kana so ka koyi shaye-shaye kenan. Kana so ka koyi shaye-shaye. Ina son koyi wannan aiki na. Kuna burge ni. God have mercy upon us. Kuna burge wannan muji. Na tayi katuwa wannan. Wada zaka goge, haka zaka goge. Ba za ta shago. Wannan tayi haka zaka goge kawo. Ja. Kada wannan tayi katuwa. Tayi katuwa wannan kuna zo kuma wannan tayi girma tayi karama ku. Kuna burge ni sosai alquran. Yasa na zo koyi darasi. Bari a baka madara ka sha. Zaka sha madara ai. Zaka sha madara. Za ku wani wai? Madara. Zan sha alquran. Ibi wannan kadan sa a hancinka ka ji ya ake ji. Sha baki na lashe? A hanci zaka sa. Kana sa mutuwa za ka yi. O sa hanci na kai. Wannan yana kaiwa. Ina zuwa sama. Yana zuwa sama. Yayi magana yau. Ba kurma ba yayi magana yau. Ina lillahi. Sama za ta faɗo. Ruwa mu ne fa. Wannan wane ne? Na shiga. Guriya ne. Wannan wane ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Sama da faɗo. Inna lillahi. Ku kyale shi. Ya shiga yawa ala. Ai gidan ne. Muska bayan ka ba kai buga ma. Sai ya shi lafiya.